Bahaushe mai hikimar zance. Ramlat, darajar rayuwarki ga wannan zuciyar tawa ta fita duniya da abin da ke cikin takarun. Wa ya gaya miki zamani? Ai ko mutuwa ta zo tare za ta ɗauke mu. Soyayya gaban jini sa maka kubuga. Wai ma me ya kawo ka kofar gidanmu ne bayan kamare ni? Oh my God, me yasa baki san wasa bane? Ai billahi lazi gwara ma a ce baka auren ba wallahi. Ko zaki dan bi ta gidan su Adam ki gaya mishi halin da nake ciki. Ban san baki da hankali ba ma ashe sai yau. Kin manta wace ce ni a wurin ki kenan. Hakika cakwakiya game da ciko-ciko samun kai a cikin wani mummunan yanayi. Duk wanda ya doki juji zai ji kukan gwazarma. Fataucin so one of the best film in Hausa series movie. Fataucin so silar nema gurin tashi gurin kwana. Mace mutu ba ko likita za ta rayu ka ce zan fama ana dariya ana kuka. Fataucin so. Yasira. Na'am. Yau ranar kafa tarihi ce a wuri. Wai kai shin Anas me ka dauki so ne? Honi dama banki zaka zo shine baka gaya mun tafi tare ba? Ya kika wani kamar an so sauko muke da sakon mutum. Ina wani waka nan nan ko za mu timbi wallahi dai. Ruwan gurin garin da mai ruwan da ya fice. Sakamakon hatsarin motar ya janyo mata buguwa a kan tare da raunuka a sassan jikinta. Ranka daɗe na haɗa ka da Allah a cikin rayuwar Ramdan domin ita rayuwa ta ce. Haba dakto, me ya sami su ne haka? Fataucin so ya samu kyakkyawan tsari daga marubucin nan haziki kuma fasihi Smart Amach Ali Jalawi. Wannan labari ya samu kyakkyawar kulawa na musamman game da fitattun jarumai kamar haka. Taka rawa Umar Khan, legendary guy Lurwan kenan, Asiya Chiya Lady a mazaunin Ramlat. Ta tsinci kanta a cikin damalmalewar soyayya. Samari ne guda uku amma kowanne tana son shi game da burgeta da yake yi a cikin wannan labari na fataucin so. Hagu ne ko daman tofa Faiz Nawas ko Al-Amin a cikin su wanne ne riba tata. Allura cikin ruwa mai rabo ka dauka. A wani bangaren kuma akwai wani chapter sabo, kalanda ne kowane shafi sai an buɗa. Soyayya ko kiyayya, fataucin so. Doctor, please, akwai wata patient da aka kawo awa ɗaya da ya wuce, sunanta Ramnat. Ita nake so na gani. Will you shut up your mouth, my friend? Pity of you. Shi wannan Faiz din da kike gani, albarkarsa ce ta taimake ni tun daga yaranta, kawo yanzu matakin nan da nake na rayuwa. Labari mai dogon zango ya samu kyakkyawar kulawa daga matasa masu shirya fina-finai. Umar Lawali ya shahara ya tumbatsa wajen kulawa da shiryawa da abokin birminsa Mustapha Bello Ibrahim na kamfanin Kai da Kai Media TV. Mataimakin mai ba da umarni Abdallah Dan Hajiya, darata mai cikakken iko a wannan fim ne suna Fataucin so Smart Amach Ali Jalawi. Kai mara mutunci, zuwa kai nan in ma ka kyalisa ka karasa ta, to ba zan barka da ranka. Faiz. Rayan, wannan fa shine Faiz da nake baka labari mun haɗu da shi a shopping plaza. Fataucin so. Abokina, me haɗinka da matata? Matarka? Kai! Ƙarya kake yi dan matsiyata. Kai haƙuri kaji? Domin da ni da Ramna duk muna son junanmu. Ni ne mamallaki Ramla tun farkon halitta. Fataucin so. Fataucin so. Fataucin so.